Wannan shine 'ya'yan gwandan jeji. Yanda wasu 'ya'ya ma daban masu buɗaɗɗen baki, masu rufaffen baki. Wannan tun jiya muka cire su. Sai yasa ya ɗan haka. In ba haka ba kore ne mai kyau. Ka gani? Shine 'ya'yan gwandan jeji. Kawai dai ya ɗan kwana ne. Idan ya kwana dole zai yi saɓule haka. Ka gani? Idan ka lura ma lokacin da zaka cire zaka ga kamar rubutu a jiki. Kamar yadda gwanda yake haka 'ya'yan ma suke. 'Ya'yan gwandan jeji kala biyu ne. Akwai mai buɗaɗɗen baki shi ma yana nan. Akwai mai rufaffen baki shi ma yana nan. Wannan zaka nema da yawa. Ni guda 66 nake sa adadin Allah. Yanzu haka yana cikin ƙwarya. Idan ka samu ka saka ƙwarya, ya kai sati ɗaya yana cikin ƙwarya. Idan ya kai sati ruwan sai ka juya bukati ka yi wanka da shi. Wannan ɗin sai ka daka. Ya yi laushi ka shanye. Idan ya bushe ƙararau sai ka ɗauka. Abinda kake bukata ka faɗa ciki. Ni abinda nake so nake faɗa ciki. Kai ma abinda kake bukata kasuwa ne, kuɗi ne, mutane kake so, waye kake so kai ka sani. Ka tofa sai ka yi hayaki da shi kwana 7. Shi nake kira 24 hours. Kullum in ka saka a wuta kullum zaka ga wani abun mamaki. Kullum in Allah da sai dai baka yi shi ba. Bancin wannan mace da take neman aifuwa, wanda babu ko kuma tana samun ciki tana bari, ki nema wannan guda 9 ki yayyanka. Ana ciyayi ki yayyanka. Lokacin al'ada ki dinga ci. In al'ada ya wuce ki dakata. Na baki wata 2 na 3 al'ada ba zai zo ba, cikin kuma zai zo. Ba sai kin je asibiti ba, zaki haifa gida lamun lafiya. Baka ji an ce mace yanzu haka tana cikin nakuda. In akwai wannan ku bata ta ci, ko kuma ku daka kawai ku matsa ruwan ku sa mata a bakinta tana sha za ta yi. Ba sai an je asibiti ba. Wannan 'ya'yan gwandan jeji 3 kenan ba. Na 4 na farin jini. Duk inda ka shiga za a san kai ne. Hatta makiyanka idan sun ganka zuciyarsu na tsinkewa za su ringa yabanka. 'Ya'yan gwandan jeji ke. Sannan yana sa kwarjini. Wannan zaka yayyanka ne guda 9 kawai ka yayyanka ƙanana. Ka gani? Sai ka nemi kashin wannan giwa kaɗan ka hada da 'ya'yan gwandan jeji sai ka zuba a cikin wani kwalba ko gora, ka zuba turare da ruwa mai kyau a ciki ka ringa shafa. Na baka kwana 4 zaka dakatar ma. Kowa in ya ganka jinjina ma yake kamar kai sarki ne, kai kuma baka da komai. Duk wanda ya kalle ka fa zai rike, zaka ga kanka kamar sarki. Kun haka ne.